A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Wannan ma fitinanniyar mallaka ce. Yau dai za a ce yau mun kawo mallaka kenan ta biyu. Wannan mallaka ƙare dangi ce. Amma ita wannan mallaka ana yin ta ne tsakanin ma'aurata. Ba saurayi da budurwa ba su yin ta. Dole sai ma'aurata suke yin wannan mallaka. Insha Allahu Rabbi. To ita wannan mallaka ce ba irin kowacce ba. Kaman mutane ma'aurata kana so ka mallaki matarka har abada. In ka riga ka mallake ta to har abada. In ka ga wanda zai raba ku da ita to dai in kabari aka saka ka. In dai kuna raye ba wanda ya isa ya raba ku duk duniya har abada. Saboda wannan mallaka ce ba irin kowacce ba. Don wannan mallaka ba ka taɓa jin an ba da irin wannan mallaka ba tsakanin iya miji da mata kawai suke aiwatar da ita. Ko kuma kina son ki mallaki mijinki har abada ba za ku rabu ba. Har abada kuma duk abin da kike buƙata sai ya miki. Ko menene in dai yana da hanyar da zai samar miki shi to wallahi billahi ya samar miki shi nan take a cikin sauƙi. Za a iya mana magana ta WhatsApp ko a kira mu domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Mu gabatar da aiki a ko da wane lokaci insha Allah Rabbi. Muna nan a WhatsApp muna ganawa da baƙi. Muna nan a WhatsApp muna ganawa da baƙi. Duk sanda aka yi mana magana insha Allah Rabbi za a same mu akan lokaci. Kuma muna kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanenmu na Nijar, Libya, kamar Chad, wani Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran mutane masu bibiyar wannan shafi na wato ɗan gatan Malam TV. Za a iya danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda mu saki sabon hanzarin ku daga samu kai tsaye insha Allah.